rayi suka tare hanya bayan sallar la'asar, suka tare wata mota da fasinja ta taso daga Funtuwar jihar Katsina za ta tafi Zariyar jihar Kaduna da mata a cikin motar. Lokacin da suka tare motar sai suka zauna suka fito da kowace mace, wallahi saboda rashin kunya barayin nan ko mace ce sai sun caje ta sama da ƙasa, amma shugaban barayin yana zaune akan mota, bonnet din mota, yana zaune a gaban mota da bindiga. Sai ya ga an fito da wata mata da hijabi da niqabi, wata ustaziya ta dawo daga anguwa, daga can nesa ya daka ma barayin tsawa, yace kun ga wacce mai shigar nan ta addinin musulunci, kuma fa ba Bahaushe bane, da turanci ke gaya musu, yace kada kowa ya taba ta. Abin da ke cikin aljakarta kuɗi ta je ta karɓo ya kai naira miliyan 1.700 da wani abu, kuma kuɗin a yanzu ya ninka ne waɗannan miliyan. Kuɗin suna da yawa, a cikin jakarta kuɗi ne, amma wallahi hatta mai naira 500 sai da aka karba a motar nan, kuma kowa sai da aka sa ya kwanta ƙasa. Amma da ya ga wannan mai hijabin, ɗaya yana tambaye shi why oga, me ya dalilin da yasa? Yace ba ma taba mai siffa addini, sai mu zo mu wulakanta ya za a kama mu. Yace ta koma bakin gona ta tsaya, kuma aka bata jakarta a hannunta, kuma jakar kuɗi ne, kuma Allah ya hana su karɓi kuɗin su buɗe, kuma kuɗin ba nata bane. Amma a kusa da ita akwai wata yarinya mara kunya wacce take yawo, ka san wata masifa ce mu a wajen mu, Allah kada ya kawo ta nan, wanda zaka ga mace kamar tana yawo da maganin sai maganin mata, kuma ba maganin matan bane, wasu kayan kodin ne na shaye-shaye. Dan can wajen mu zaka samu ƴan mata zawarawa, matan aure suna shaye-shaye. Allah kada ya kawo wannan masifan nan. Shi yasa in an kai fi dan in ka aure ta, in ta haifar maka da sai ka kasa gane kan yaron, saboda tun yana ciki ake shaye-shaye ne. Wallahi wannan yarinya ta je ta sai da kayan shaye-shayen ta, suka mammare ta, suka kwace kuɗin ta. Mara kunya ce. Ka san da gangan karo take taka mata aure dan tana jin haushin ta. To yarinya bayan an gama caje kowa, sai wannan shugaban barayin ya ce wannan mai hijabin da na hana ku taba ta, ita za ta fara shiga, a canza mata sai ta shiga can ciki. Ta shiga, suka rike mata jakarta ta kuɗi, suka miƙa mata. Bayan sun yi nisa sun kai wajen Giwa, sai ita wannan mara kunya a cikin mota, kowa na faɗa mata, tambaye wannan malamar, na ga ke ba su taɓa ki bane? Ta ce to na ci arzikin addini ne. Ta ce kuma mu duk an karɓe mana kuɗin mu. Ta ce ina zaki sauka, bari in ba ku kuɗin mota. Da ta buɗe jakar sai jakarta cike ta da kuɗi. Duk abin da ɓarayin suka sata a wurin bai kai yawan abin da wa yake hannun wannan matar ba. To wallahi wannan ai iskar daga nan malam tana sauka a Zariya, bata wuce gida ba, ta tafi wajen masu danka hijabi. Da ta sa hijabi har da niqabi, ta je wajen da suke mamaki kawayen ta, wace ce wannan? Tana daga sai shewa suna mamaki, waye miki wa'azi? Ta ce barayi. To iyaye na mata, ina ba ku shawara, ku daina zagin ƴaƴa, ku daina zagin miji, ku kiyayi mugayen kawaye masu kai ku wajejen da za su rinka ba ku shawarar da ba su da kyau. Duk mai son ta zauna lafiya ta lalaba da mijinta. Shi namiji da kuke kallon mu nan, duk wannan karatun da muke yi, da duk wannan haddata alaramma, da duk waɗannan daktocin da muke zaune tare da su anan, wallahi idan mace ta iya da mu ba wayo gare mu ba. Shi ba namiji da zaran kin tara ma ƙasa, magana ta ƙare. Magana ta ƙare. Yanzu jiya mama malama ce maka take alaran mes, wai alarama din take dan ƙara mai s ma, sai kaga alarama na assalamu alaikum. To abin da ke so nuna muku iyayena mata, kuna da wata ɗabi'a. Kullun nanatawa nake yi, nace ba ku da laifi sai ƙwaya biyu. Babban laifin ku shine idan kun yi fushi ba ku iya magana ba. Zage-zage. Wata fa koda namijinta ya mata magana, wallahi malam har ya fita anguwa ya bar gidan bata daina sumbatu ba. Nan haka aka yi lokacin da magajiya ta zo gidan nan ma, haka ka zo kai min kaza, nan ma aka zo aka yi kaza, wallahi tallahi na karɓo kuɗi wajen Zainab, baka mai man da kuɗin nan aka yi ma, ka ji maganganu ba kan gado. Kuma lafiyar talau. Amma idan kika ji tsoron Allah, wallahi Allah zai baki mafita. Babu wanda ji tsoron Allah face sai Allah ya bashi mafita. Allah ne kuma yana alƙawarin yace wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib
ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. iyayena mata kun ji abin da Allah ya ce, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Idan kina da damuwa da ɗan da ya gagare ki ji tsoron Allah, ki ja shi a jika ki rinka yin addu'a. Idan kin kasa gane kan mijinki, wallahi ki ji tsoron Allah, ki mai biyayya. Kina mai biyayya za ki gano kansa. Amma idan kika butsare shi, ya fi jaki taurin kai, shi namiji. Wallahi ya fi jaki taurin kai. Sai ya je ya auro miki wacce za ta dame ki, kuma ya rinka goyon bayanta, kuma ya ƙi sakin ki. Ko iyayenki sun ce ke dawo gida, ko an kai kotu zai gaya ma alƙali ni ina son matata. Malam ana yi ko ba a yi? Amma ni ban ga wata riba a wajen da zaki ɗauka wai wannan tsarin da kika ɗauka wai shi kika ɗauka makanki ba. Mace sai ta ga dama a ce ta ɗauki mijinta kamar wani abokin gaba, ba magana mai daɗi, ba ga baƙar ƙazanta, ga mugayen ƙawaye, ga shegen yawo. Wata daga nan sai ta taka ta tafi mashe ma a ƙasa, kuma duk wanda ta gani a hanya ta san shi. Wallahi malam, duk wanda ta gani a hanya, wata fa in ta tashi duk garin nan tana zagaye garin nan, duk wanda ta gani a hanya ta sani, dama ita haters ce. Dole gani Allah na wani a comment section. Kar ku manta ku yi sharing saboda wanda ba su gani ba su gani. Ni na kuma Malam Sources, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wanda za su ba da labari kuma kofa a buɗe take.